ya yi ƙoƙarin ya nuna mana shehu fa ba kayan ɗan ɗarika kaɗai ba ne. Shehu ba kayan almajiran da suke ganin kansu almajiransa kaɗai ba ne. Shehu kayan musulunci ne. Shehun musulunci ne. Kuma wallahi kamar yadda Sayyidi Bashir ya faɗa a nan, kalmar ta kai shekara 10 na rasa yadda zan faɗe ta a zuciyata kofi, amma shi sai zo ya faɗa. Dukan Allah in mun keɓe a gefe muna faɗi ɗaiɗai, amma ba mu iya faɗi a loudspeaker. Amma sai ji Bashir ya faɗi a nan wajen, ya ce wallahi Sheikhul Islami mazlumun min tarafin atiyadi intisabi ilayhi. Ban ga kalman da za ta